والصلاة والسلام على أشرف المرسلين رسولنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله godiyata tabbata ga Allah madaukakin sarki mahallicin dukkan kowa mai kowa mai komai wanda cikin ikon shi da kaddarawarsa ya nufe mu da haduwa a wannan masallaci namu mai tarin albarka masallacin Juma'a na Yangwaba dan ci gaba da karatu kamar yanda muka saba muna roƙon Allah wannan haduwa ta mu Allah ya sanya mata albarka Allah ya sa haduwa ce da za ta yi mana sanadiyan samun rahama a ranar tashin alkiyama iyayenmu da suka yi sanadiyan zuwan mu duniya muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi wadanda suka gabata Allah ya ji kansu Allah ya rahama musu malumanmu da suka karantar da mu kowanne bangare muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi wadanda suka gabata irin su Sheikh Ismail Idris Ibn Zakariya Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Sheikh Muhammad Khalil Rano sauran maluma na sunna nesa da kusa Allah ka ji kansu Allah ka rahama musu Allah ka sa sun huta malaminmu da yake yi mana jagoranci a halin yanzu Sheikh Muhammad Thani a Yajingir Allah ka jagoranci malam Allah ka dora shi akan daidai tare da mu baki daya marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya irin su Alhaji Ibrahim Yalwa Alhaji Alasan Durba Alhaji Dangwaran Alhaji Danju Mazaki Alhaji Tsoho Alhaji Abubakar irin su Alhaji Yusuf Alhaji Muhammad mai yankunni irin su Malam Sunusi irin su lecturer Jamilu da makamantan su duka Allah ka ba su lafiya Allah ka sa jinya ta zama kafara a gare su muna roƙon Allah mata masu juna biyu Allah ka sauke su lafiya wanda Allah bai ba su haihuwa ba Allah ka ba su zuriya daiwa samarin mu da ƴan mata da zaurawa Allah ka jagoranci rayuwarsu masu shirin tafiya makaranta da waɗanda suka koma da waɗanda suke kokarin shiga Allah ka ba su gagarumin nasara masu yi mana taurin kunne Allah ka shirye su shirin addini ci gaba da karatu cikin littafin Irshadu Salik ila Ashrafil Masalik littafin da muka fi sani da askari yau darasin mu shine na 193 muna farkon kitab na 19 wato cikin fasali na 15 malin yace kitabur rahani wannan littafi zai yi magana kan jingina ne wal wakala da kuma lauyanci wanda zai tsaya maka ko kuma mu ce wakili shine lauya ko wakili kaman yanda muka sani wanda zai wakilce ka akan wani abu wadannan abubuwa guda biyu su malan ya ware Allah ya saka masa da alkhairi ya musu wato kitab yace arrahanu jingina wato jingina dai kamar yanda muka sani in an ce jingina ana nufin bawa mutum bashi wanda baka yadda da shi ba ka bawa mutum bashi amma akwai rashin cikakkiyar yadda tsakaninka da shi da san samu ne ka bawa mutum bashi ba tare da ya baka jingina ba amma saboda ba ku taba yi ba ko saboda kun taba yi baka ji dadi ba ko saboda da wani dalili daga cikin dalilai yasa zaka karbi wani kaya a madadin kuɗi da zaka bayar wannan shi ake cewa jingina in ya dawo maka da wannan kayan in ya dawo maka da kuɗinka kai kuma sai ka maida masa kayan shi to wannan shi zamu ji dokokin sa zamu ji ka'idodin sa
to amma yanda mu a kasar Hausa muke yi to gaskiya babban kuskure ne musamman ni tunda Bahaushe ne na fi sanin yanda Hausawa suke yi idan mutun ya baka hularsa jingina ka bashi kudi kuma sai kai ta sa hular kai ta murewa sai ranar da ya kawo kudin ka ya baka koda ta tsufa sai ka dai tsohuwar hular shi ka bashi to wannan haramun ne wannan ba daidai bane ba a moran kayan jingina shari'a ta ce in an baka kayan jingina to ajiya ne naka ba wai ka mure ba idan mutun yana zauna a daki sai aka jinginan masa da dakin to ba ya nuna kuma zai ci gaba da zama a kyauta ba kenan haramun ne ya ci gaba da zama a kyauta sai dai lokacin da ya saba biyan haya zai dauki kudin haya ya kai wa mai daki kudin sa alabashin mai daki ya ce to ka dinga ragewa a kudin jingina har mu samu mu warware ko kuma wani ka jingini gidan nan kudin haya da kake biya sai ka dinga cirewa a kudin jinginarka idan na kammala shikenan gida ya dawo hannuna sannan kai kuma ka karbi kudinka to na musulunci kenan amma wanda ba na musulunci ba zai zauna kawai kyauta kai hasali wani zai zauna shekara 10 wani 15 sannan idan mai gidan ya mutu yace magadansa su bashi kudin sa na jingina to haka gonaki ake yi in mutun ya jingina gona sai ya ci gaba da nomawa ba kokoban sa na duka haramun ne yanda ake yi shine ka ci gaba da biyan kudin goran gona ko kuma gona na hannunka a nemi wanda zai dinga nomuka tashi ya biya kudi alabashi ka dinga tarawa a kudinka alabashi idan kudinka sun cika sai ka maida da mai gona gonarsa wannan shine na musulunci amma shari'a ta yadda abubuwa guda biyu wanda ya jingina ya mora shine saniya ka jingina saniya tana da nono to kana iya tatsan nonon ta ka sha amma fa za ka bata abinci kai za ka daudawainiyan bata abinci to idan saniya an yadda ka noma shi kenan ya maka noma amma za ka dinga bashi abinci to idan ko jaki ka jingina jaki to za ka iya hawa amma za ka bashi abinci amma ka jingini zakara ka jingini kazar da bata kwai ka jingini akuya wacce nan ba shan nonon ta muke yi ba to me ita shi zai dinga kawo mata abinci ba kai ba wataƙila wani zai ce to ai mota ma ana zuba mata fetur ita lalacewa take kullun ana hawa mota ƙara sakwarkwacewa take yi tana ƙara yin baye ne sabanin jaki wanda idan ka hawo wataƙila ƙara lafiya ma yake yi ƙara ƙarfi yake yi sabanin saniya an ka tatse ta ba ta samun rauni amma talabijin ko da talabijin ne kana budewa sai ya lalace wajen da kake taba wannan kokewa zai idan da za a dauke shi a sakwanni ne to yanzu kuma za a ganshi ya shasha hannu amma an baka shi a kwali ka ajiye shi a kwali ranar karba sai ka mika mai shi kayan sa sai ya baka amma ba waɗannan abubuwa guda biyu ba ba a moran kayan jingina moran kayan jingina haramun ne riba ne ka ba da bashi bashin ya jawo maka riba amma a wajen shari'a bashin ya jawo maka riba haramun ne taimako kai to kuma su masu jinginar da kaya suna da wata al'ada idan ka ce musu to ni yanzu
kaga an ce ba mora ake ba kayan jingina sai ya ce maka ni na yadda ka mora saboda ruwa ya riga ya ciyo shi in ka bashi takwabi kamawa zai yi in ya so ne yanka masa hannu ya dai riga ya tsira saboda haka shi ya yadda ka mora to sai ya ce Allah bai yadda ba manzon Allah bai yadda ba saboda haka ba yadda sa za a dora da ita ba sai a lura da yardar Allah a yadda da amincewan Allah jama'a mun fahimci wannan ko to wannan dai mukaddima ce kawai nayi saboda ya zamanto wato mun ƙara wayewa in zaka yi jingina taimako ne ba a mora daidai yake da ka ba mutum bashi babu jingina bambancin su wannan kana ganin kudinka yana hannu wancan kuma kudinka ya shiga wani layi to wanne yafi da ka ba da bashi babu mabaka da madafa da ka ba da bashi da madafa wanne yafi gwanda mara madafa ya fi lada mara madafa ya fi lada kamar a ce ne da ka ba da bashi a yanka lokacin da za a biya ka da ka ba da bashin da ba lokacin biya wanne yafi wanda ba lokacin biya ya fi lada ya fi taimako ya fi kwantar da hankali in ka bani bashi sati mai zuwa zan baka in dai ina da niyyar biyan ka to tun daga yanzu zan fara tunani ina farkawa da daddare sati mai zuwa zan fara hangowa ko ba ni zan samu nutsuwa ba har sati mai zuwa amma ba ranar biya ba tun zai bacci har da yawun bacci har da munshari ya fi tausayawa amma mai ranar biya akwai tausayi amma bai fi tausayawa ba mai ranar biya ma an tausaya maka amma bai fi to haka nan mai jingina shi ma akwai tausayi amma mara jingina ya fi nuna yarda ya fi nuna amincewa haka ne ko yanzu yadda muke da kai kai abokin karatu na ne muna karatu wataƙila idan na zo na ce maka ga littattafai na saiti na sharhun Bukhari na Ibn Hajar ko na Ibn Battal ko ga Umdatu Salik a kasuwa sun kai kaman 50,000 ko 60,000 tuta malam ka rike wannan ka bani 30,000 sai haba malam tsakanina da kai sai na baka sai ka kawo Umdatu Salik dinka ha babu wannan barin je in kirko in baka saboda kana ganin ka yadda da ni ka amince da ni kana ganin baka da wata matsala amma watakila da wani ne baka san shi ba anguwar ku kawai yake baku taba mu'amalan kudi ba watakila kai baka san ma darajar littafi ba to yanzu wannan littafin shine zan ba ta 30,000 cewa to ga waya ta 70,000 daga ce to ba damuwa waya kam na san kanta sai ka karbi waya ka ajiye saboda shi ma ya fi yin himman kawo maka kudinka ya sa malamai suka ce da jingina da bashi duk abu ɗaya ne sai dai wannan an yadda da mutum wannan kuma ba yadda da mene ba ba yadda da shi sosai ba to Allah ya sa mu dace Allah ya taimake mu arrahanu jingina akadun kulli ne kulla magana ne kulla yarjejeniya ne kana iya cewa yarjejeniya ne lazimun wacce take tabbatacciya yarjejeniya ce wacce take tabbatacciya da kun kulla to ta tabbata kuna kullawa wani zan jinginar maka da wayata yace na yadda to shige na magana ta tabbata yanzu abin da ya rage baka waya abin da ya rage ka bashi kudi a gaban wa a gaban shedu wa ishtiradu gallatihi sharadin zaka mori wayan nan to zan dinga dan browsing ba dan wani abu nake yi ba ma Facebook kawai nake shiga zan dinga dan danata ta ba komai
mubdilun ya lalata wannan harka. A zan dinga zan dan yi noman bana, dama bana na son kuɗin da zan sa waken soya. Eh to yanzu tunda na jingina wannan gona za ta yi kyau da waken soya. Cha ba komai ba komai, wannan mubdilun ya ruguje wannan harka, ya lalata wannan harka. Jama'a mun gane wannan ko? Ba a moran jingina. Jingina shari'a ba ta yadda a more ta ba. Fa yasihu bil qawli wa yatimu bil qabd. Ya inganta mu yi magana, in muka yi magana shikenan ya inganta. Wa yatimu bil qabd, amma yana cika ne idan ya zanto ka karba. Ya karbi kuɗi, kai kuma ka yi wane? Ka karbi kaya. Yanzu jingina ta cika ko ba ta cika ba? Ta cika. Wani zan jingim nan maka da waya ta 30,000 ya ce to ni kuma na jingina. To kaga kulli yayi, kun kulla yayi. Yanzu saura cikarsa ba. Ka bashi 30,000 ya baka waya kuma a gaban shaidu. Ranar da dawo da 30,000 ya zo da shaidu. Ya dawo ma da 30, ka dawo masa da ku daina gujin shaidu. Shaidu suna da matukar mahimmanci. Musamman zamanin nan namu da amana ta yi karanci, musamman zamanin nan namu da wuru-wuru ya yi yawa, ku daina cewa sirri ne, ba na son kowa ya sani. Ba maganin sirri. Sirrin kenan a samu shaida. Kai ka karbi kuɗi, shi kuma ya karbi kaya. To kaga in Allah ya yarda ba za a samu wani matsala ba. Amma sirri ne cewa ba ma son kowa ya sani. Idan fa wannan kaya je ya bata wajen shi, zai ce shi kawai kuɗinsa ma ya sani, ba wani jingina da ya karba. Idan wannan kuɗi ya abin zai zo ce ba ni kayana da na ba karo, na ba karar rediyo ka bani kayana. Ina shaida? A jingina ne. To ina shaida? Ba jingina, babu shaida. To kaga maganar ka, magana ta zama wata iri kenan. Saboda haka ko mata ce za ta ba wa miji kuɗi a mazaunin jingina a rubuta, bayan an rubuta kuma a kafa shaida, to wance dai ba ki yadda da ni ba, ba ba ta yadda da kai bane. Shi yasa ma za ta baka kuɗin. Da ba ta yadda da kai ba, da ba za ta baka ko kwandala ba. Jama'a mun gane wannan ko? Saboda haka mu daina gudun shaida. Shaida tana da gayar muhimmanci. Allah ya samu dace. Yace wa yujbaru rahinu alaihi, za a tilastawa wato wanda ya bada jingina ya zama ya bada wannan kaya don a karba. Wani na baka 20,000 a gaban su, wani da wani ba su gafa ka kawo mun waya ba fa. Ka kawo waya, zan kawo. Ka kawo waya, sai a tilasta masa lalle ya bada waya. Lalle, tunda jingina aka yi ba bashi zalla aka yi ba, a tilasta masa. Wastidamatuhu shardun, sannan kayan ya dawoma a wajen wanda ya jingina sharadin cikan jingina ne. Kar ya zamanto kaya ya zo hannunka, daga baya zo ya maka dabara ya karbi kayan. Ina kuma jingina kenan? Wastidamatuhu shardun, kayan ya dawoma a hannunka sharadin cikar jingina ne. Kar ka yadda ka mayar masa da kayan nan ta kowace hanya. Mun fahimci wannan ko? Wa in aadahu ilayhi iktiyaran, idan kayansa ya dawo a hannunsa don ganin daman ka kai mai jingina, cewa ne zan tafi Saudiya kuma ni kayan nan kar yara na su je su fasa, ga kayanka, sai na dawo na karba, ya bata jingina. Kayan shi kuma ya koma hannunsa, yanzu ba kana bin bashi zalla ba kawai. In ka dawo daga Saudiya kawai kana bin bashi zalla. Ba wataƙila kafin ka dawo ma ya sayar da kayan. Ka gane ko? Saboda haka idan kai ka ga dama ka dawo masa da kayansa, saboda za ka yi tafiya, ko kuma kana jin tsoron kar kayan ya lalace, ko kana jin tsoron kar barayi su ɗauke, ka maida masa kayansa, shi ke ne yanzu an bar layin jingina. An dawo layin wane? Bashi zalla kenan. Walau bi ara, ko da aro ne,
wani wayannan da Allah nake san kaban aro ina san akwai ni chatting da zamu yi da wani mutum a America ina san zan nuna masa wasu abubuwa sai ka dauko waya ka ba wa wanda ya jingina maka da waya yanzu ka dawo bashi zalla ka tashi daga layin to me ka jingina ka dawo layin bashi zalla awai jaratin ko kuma ya yace to gonan nan tunda haya za a bayar a bani haya shi ya jingina maka da gonar yace tunda za a dinga sa haya har a warware ka bani na jingina kai na jingina ka bani haya sai ka bashi akan zai dinga biya din shekara ina me ka dafa baka dafa komai ba kayan sa ya dawo kowa ya zo zai tambaye shi ma cewa wannan wani gonaka ne ba zai tambaya ba kowa ya san da mata wane ne awadi akwa ka bashi ajiya wani zan je Kano na dawo ga ajiyar zoban nan da ka na karba jingina ka ji sai na dawo daga Kano ina jingina ka yanzu wani ga talabijin din nan ka aje zan yi tafiya ba na san na bashi a shagona shikenan wani ga kayanka ka aje in na dawo na karba magana jingina kuma ta wargaje jama'a mun fahimci wannan to mu lura da irin waɗannan wannan badala wannan ya lalata jingina waɗannan abubuwa da malam ya lissafa duk gaba ɗayan su sun wargaza jingina ka tarakihi an qabdi kamar ma kai jinkiri baka je ka karba ba wane ya jinginar maka da bashin ka ce to zan zo na karba yau baka je ba gobe baka je ba jibi baka je ba har sati daya wannan ba wani magana jingina kawai kana bin sa bashi zalla ko kai jinkiri baka je ba tunda kai jinkiri baka je ba shikenan ba wani magana jingina yanzu kana bin sa bashi ne zalla wasu malamai suka ce a sati daya ko wata daya duk ba damuwa kana yi zuwa ga karba amma idan hatta mata har ka bari ya mutu ba ba za ka ji ka cewa wakilai ku bani kayan nan magada ku bani kayan nan na jingina ku bani kuɗi na ina bin wani bashi ya riga ya mutu magana jingina ka ta mutu ko yanzu menene ya rage maka kana bin bashi hatta matar rahin har wanda ya baka jingina ya mutu shikenan au uflisa ko aka yi masa gwanjo ce ka zo ka dauki mota na jinginar maka kawai ka bari kwana uku zaka je ka dau mota sai ka samu an yi option din komai nashi an kada masa ashe bashi ya masa yawa kai baka sani ba ya fakinin bashinka ne cewa ne harkoki ba sa tafiya na san ka bani miliyan ɗaya ka karɓi mota ta an riga an zo a mammanna takardu a jikin mota ne jikin gida duk kai baka sani ba kamar za transfer din miliyan ɗaya ka je ɗauka kawai sai ka samu lauyoyi da 'yan sanda sai kai ma ka shiga layi za ka shiga kai ma ka rubuta sunanka cikin masu bin kawon banki suka cire nasu tunda su ba za su yi tarayya da kowa ba to sai a bar muku sauran kuren raba ku tsitsinka in ka samu 200 to ma da la saura 800 ka bi shi a lahira ko ka yafe mishi mun gane wannan ko malai ya ce labimtina amma jingina ba ta rushe ban shi ya ki baka ka je da yamman ya ce ka bari sai gobe ka je ya ce ka bari surika tana gidan ba na son ta ga mun na ɗauke talabijin ɗin nan ba za ta ji daɗi ba to jingina ka tana nan tunda ya hana ni mun gane wannan ko ma yi kamati ala talab tare da mutum ya dage yana neman lalle ya bashi amma bai bashi ba jingina ka ba ta bashi ba tana nan jama'a mun gane wannan ko to Allah ya taimake mu Allah ya dora mu akan daidai
zamu tashi wal malul batinu madmun ko.